kawo haka? Malam Musa Anas Murtala. Duka gaskiya Malam Musa abubuwan da suka ma shugaba wani abu ne wanda gaskiya yana ci musu zuwa ƙwarya, saboda abu ne wanda ya daɗe ya kamata a ce an kawo magana tsaro, abu ya gagara. Kuma a halin wa'annan gabon jiha da ake ta magana ta Borno, akwai kwamfamin staff ɗan jihar, kaga ya kamata a ce an magance musu matsala ta magana ta inda tsaro. A fahimtar ka me yasa kake je har yanzu matsalar tsaron ta ƙici ta cinyewa, musamman a wannan yanki na arewa maso gabas? Yana arewa maso gabas damuwar shi ne kamar yadda cikin kwamfamin staff ya faɗa, shi ne kai shugaban harkar sojoji ya ce akwai wasu manyan da suke da mukarrabai a kan al'amura, amma ya ƙi fito ya faɗe su. Ina ganin hakan bai kawo maslaha, bari ya fito ya faɗe su abin da zai ya faru, saboda shi ne shugaban harsan sojoji, shi ya kamata ya fito ya faɗa. Idan shi bai iya faɗa ba, to waye a Najeriya ya kamata ya kawo haka? Malam Musa Anas Murtala. Duka gaskiya Malam Musa abubuwan da suka ma shugaba wani abu ne wanda gaskiya yana ci musu zuwa ƙwarya, saboda abu ne wanda ya daɗe ya kamata a ce an kawo magana tsaro, abu ya gagara. Kuma a halin wa'annan gabon jiha da ake ta magana ta Borno, akwai kwamfamin staff ɗan jihar, kaga ya kamata a ce an magance musu matsala ta magana ta inda tsaro. A fahimtar ka me yasa kake je har yanzu matsalar tsaron ta ƙici ta cinyewa, musamman a wannan yanki na arewa maso gabas? Yana arewa maso gabas damuwar shi ne kamar yadda cikin kwamfamin staff ya faɗa, shi ne kai shugaban harkar sojoji ya ce akwai wasu manyan da suke da mukarrabai a kan al'amura, amma ya ƙi fito ya faɗe su. Ina ganin hakan bai kawo maslaha, bari ya fito ya faɗe su abin da zai faru, saboda shi ne shugaban harsan sojoji, shi ya kamata ya fito ya faɗa. Idan shi bai iya faɗa ba, to waye a Najeriya ya kamata ya faɗa.